Irfan, baka samu shaidan ba ne? Ka daina bata lokacinka. Ba za ka samu ba. Ba wanda zai gaya ma komi saboda kowa na tsoron Irfan. Haka ne, abinda ka faɗa gaskiya ne. Ba wanda zai yadda ya bada shaida domin kowa na tsoron ka. Tsoron nan shi zan fara shekewa. Kai, me kake faɗa? Tsoron ai zai zama shekakke da zarar an sheke ka. Haka na samuwa za su bada shaida. Kai, sai na sheke ka. Yau din nan zan sheke ka. Na tabbatar. Kai. Yalla bai. Shine kai barazanar cewa zaka kashe Irfan? Ba barazana ne bai labai. Tabbatar masa ne da cewa zan kashe shi. Da alamu bai fahimta ba. To ka kira waya ka jaddada wa Lala. Kasancewar ka ministan gida kuma ka kasance kana mara wa tantiri baya. Wani sako kenan kake son isarwa? Mahaukacin kabeji. Me kace? Kada kai kamar baka ji me nace ba. Dan ka tura danka kasar waje shine tabbacin cewa ba zai iya zama shikakke ba wawa kawai. Ashe kai hamago ne haka? Sha kawai kazamun banza. Ministan gidan kaza gaba sai na dakatar da kai. Kai ga gidan zuwa kusa mota sauri mu beje. Wani mutumin ya yau kani koya. Za ka dakatar da ni kace? Ni za ka dakatar? Kai, tsaya nan! Yayin da nake sanye da kayan aiki alburusai 6 ne kawai abin digata. Amma idan har na tube kayan aiki, babu adadin iya abubuwan da zan iya yin kisa da su. Kome ya shiga hannuna ya zama makami. Hatta wanda ya shiga tsakani ba zan rabu da shi ba. Lala, garman nan kare mahaukaci ko kuma babban ne? Kai, wace irin magana kake haka? Ta yaya kai ka shiga taskun wannan mutumi? Kai, zo nan, maza ku kama hanya yanzu nan, ku kai shi tashar jirgin sama. Baba! Yaro, Dubai za ka je yanzu nan, yanzu, ku kama hanya ku je. Maza ku je.